Bismillahirrahmanirrahim. Ni sunana Alhaji Abdulrahman Mansur Ashiru Salga, wanda ake lakabi da mai nasara. Ranka daɗe, kasancewar ka fito takarar majalisar tarayya ƙarƙashin wato matsayin mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala da ke a jihar Kano ta tarayyar Najeriya. Biyo bayan ficewar injiniya sanata Kwankwaso daga jam'iyyar kuta PDP zuwa jam'iyyar NNPP wacce aka fi yi wa lakabi da mai kayan marmari. Akwai wasu raɗe-raɗi da suke yawo a cikin al'umma cewa kamar kuma da kuke tare da shi a wancan lokacin da ya gabata kun bi tafiyarsa zuwa waccan jam'iyya. Shin me za ka ce game da wannan batu da al'umma ke yadawa a cikin al'umma da sauran kafafen sadarwar zamani? Alhamdulillahi, na ji daɗin wannan tambaya da kai min, bisa ni ma kaina ina jin wayannan maganganu da suke yawo a gari, especially al'umma. Bisa ɗan wasu tsokaci da aka samu na wannan tafiya ta siyasa. So, ni hakikanin gaskiya ban taɓa yin wani ɓangare ba a rayuwata tun da nake illa in ba PDP ba. Kuma ita PDP mu dama inda muka santa ban taɓa ji an ce wai akwai wani ware-ware a ciki ba. To amma daga baya sai na ji an ce akwai wani ɓangare da wani gida da wani gida. Kuma duk inda aka ce shugabanni ne. Ni ban bi wani ɓangare wai na gidan Kwankwaso ko na koma NNPP mai kayan furut kenan ko? So ni ban koma wannan ɓangare ba gaskiya. Ni har yanzu dai still a PDP nake, duk gaba ɗaya ni abinda muka sani kowa ya sani ni dai ɗan PDP ne. Kuma duk wani shugaba da yake cikin tafiyan nan ta PDP na bashi girmansa, kuma ina kan zuwa ma in je in yi wa kowa barka da shan ruwa. To shine abin da na sani, ni kam har yanzu ina cikin PDP. To wani sako kake da shi zuwa ga masu yaɗa wancan raɗe-raɗi tun da har gashi yanzu ka musanta batunsu, ka bayyana cewa abin da suke yaɗawa ba gaskiya ba ne? To gaskiya ina so su ƙara fahimta kamar yadda ne wannan maganar don su ji sosai a cikin wannan tafiya tawa. Ni ina nan akan bakata a cikin PDP, ban canja wata jam'iyya ba in ba PDP ba ruwana da wani bangare da mutane suke kira ko ni na bi wani bangare ko kaɗan. Ni dama burina ba na son wani rikici a cikin wannan tafiyar da ake ci, domin ban ga amfanin wani dama faɗa ba a ware wani abu. In dai za a yi abu dan al'umma ne, bai kamata ma a ce ana rikici ko faɗa ba. Kuma kullum addu'a muke yi Ubangiji ya mana zaɓi da abin da ya fi alkhairi a cikin wannan tafiya, domin ana buƙatar sauyi a cikin wannan ƙasa tamu. To baya ga haka, ko akwai wani muhimmin sako da kake da shi zuwa ga musamman al'ummar karamar hukumar ta Dala da ke jihar Kano, kuma ita jihar kanta baki ɗaya? Gaskiya ba wani abu bane nake so in kai sako na ga 'yan kasuwa. Bisa halin da ake ciki, kowa ya sani ana cikin critical condition na rayuwa. So kuma wani abu na ɗan adam yanzu da ya koma wani iri, sai azumi ya zo wanda ya kamata komai ya sauƙi domin talakawa su samu sauƙi. Domin halin da ake ciki bai kamata a ce sai azumi ya zo abin naira 10 sai a mai da shi naira 100, wanda kaga ya kamata a ce shi talaka ya samu sauƙi a cikin tafiyarsa. Amma kuma ni ina ganin kamar haramun ne mutum ya ajiye kaya ya ce wai sai watan azumin Ramadan, wanda ya kamata kowa yana so a ce ba ma ka daga kayan kasuwa ba, ka sauke shi domin ka samu lada, kuma 'yan uwa talakawa su samu sauki a cikin wannan tafiya. To ni ina kai da sako na ga 'yan kasuwa, dan Allah dan Annabi, ko meye za a yi a samu sauki, a yadda za a yi a samu sauki, talakawa su samu sauki a cikin wannan tafiya, domin dukan yayi yawa da me za a ji. To ya kamata a ce harka abinci kuma a ce an yi sauko ta komai yayi ƙasa, domin in ka sauƙaƙa wa bawa kai ma Allah zai sauƙaƙa maka.